Me kake anan? Na zo zance wurin budurwa. Budurwarka? To budurwar ta da kake magana kanta ya ta ce. Ubanta ne ni don ubanka. Kuma ita wannan yarinya da kake magana kanta. So shida. Tana yin ciki nake zubar da shi. A'udhu billahi. A'udhu billahi ne kake wa'azi. Ni kake wa'azi? Ni ka gani nan. Gogege dan tasha ne ni. Kaga. Wiwi. Sigari ma bata a gefe. Wiwi. Koken. Sukudayin. Kai har kokino na dawa nake. Na fi kowa iskanci a ƙasar nan. Baba yanzu me abun yi? Abun yi? Je in fitsari in ciran wake. Sweetie. Wai ne sweetinki? Yar cin mace amana kawai irin. Me faru kuma? Manya me ya faru? Kin san komai munafuka kawai mace amana. So shi ne kina zubar da ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wani waye inna ga lillahi maka wa inna ilaihi wannan? raji'un. Waye ya faɗa Mai yaudariya mace amana. Baban ki ya gaya mu. Baban na yana cikin gida. Baya cikin ƙarya ne, baban ki baya da mace amana. A shaki kike? Ban sani ba. To mu je ka nuna mun wanda ya ce maka. Ashe ta kike yi? Munafuka? Haka kuke? Mata dama haka aka ce. Mata mace amana, a cin amanan ku. Wai waye ya gaya maka wannan? Baban ki ya gaya mu. Mu je. Bauchi a hanyar Kaduna. Ka saure. Hanyar Ibadan. Zariya a hanya ya to. Kaduna a hanyar? Na ba gashi ba. Wallahi mahaukaci ne ba babana ba. A ina?